yanzu zan kai ku kai tsaye direct yanda za ka yi amfani da wannan bonus din da MTN suke badawa. Sannan zan nuna maka idan har ka cancanci wannan bonus din ko kuma idan kana da shi akan wayanka. Bari na je kawai na sayi data sai kuma ku gani yanda za ka siya *406# sai ka tura. Wannan hanya ne yanda za ka je ka sayi night bundle sai ka shiga na uku wanda shine night bundle. In ya bude maka sai na shiga na daya. Tunda ni yanzu misali zan ba ku kawai bari in sayi wannan na naira 25 din. Abin da ya fi amfani da shi ne ka san yanda za ka yi amfani da wannan bonus din naka sannan kuma a matsayin mai wannan bonus din naka yake. Sai ka tura number 1 kafin su katse mu. In ka tura sai ka shiga pulse point only na biyun nan za ku gani. Airtime shine kati, pulse point kuma bonus din da MTN suke bada kenan. Sai ka shiga pulse point only. In ya bude maka sai ka shiga confirm. Kana confirm haka ba mu za ku gashi nan ya siya. Har na riga da na siya. Night bundle was successful. Za ku gashi nan na siya da naira 25 sun bani MB 250. Amma kar ku manta ba iya night bundle ne zaka iya siya da wannan abun ba. Zaka iya siyan kowane kalan data ne da shi. Kawai dai ni na siya night bundle ne saboda night bundle nake da amfani da ina da enough data akan wayana wanda ba bukatar na siya. In dai ba offer zaka siya ba, in dai data ba offer bane ba, offer ne ba zaka iya siya da wannan abun ba. Kar kai kokarin siyan offer bai siya ba kai tsammanin cewa ko wannan abun ba gaskiya. A'a, in dai har kana kan MTN Pulse, tsarin da kake na MTN, sannan kuma kana yawan kira ko kuma kana siyan data ta hanyar star 312 wanda mun sani da star 131 ne lambobin siyan data, amma yanzu sun mai da star 312. In dai har kana siyan tsarin data ta wannan tsarin ta 312 kenan to za su dinga baka wannan pulse point din yana taruwa akan line ka. Sannan kuma idan har suka baka hi ba zai kare ba sai karshen shekara. Misali suka baka hi January farkon 2023 ba zai kare ba har sai karshen December 2023. Domin duba ko kana da wannan bonus a wayan ko baka da sai ka danna star 406# sai ka tura. In ka tura sai ka shiga na 7 din nan 7 pulse point kenan. Sai ka shiga na 4 nan pulse point balance. Ina zai nuna maka idan har kana da shi akan wayanka ko kuma adadin guda nawa kake da shi. Ni za ku ga ina da adadin guda 2 ne kawai. Na sai wannan ba ma iya shi ba kawai. Na riga da na siya ne ma kawai guntun kadan na ga ya rage kuma naga cewa ya kamata nuna ma yan uwa domin su ma su karu saboda da yawa akwai mutanen da suka sani kamar mutanen da suke kusa da ni akwai da yawa wanda na gani a cikin wayansu amma ba sai yanda za su amfani ba. Yanzu ka gwada idan da wani mai keypad a kusa da kai ka gwada ka bi wannan hanyar da nuna ne inda zaka je ka dubo wannan balance din star 406 sai ka tura sai ka higa 7 sai ka tura sai ka higa 4 sai ka tura. Za ga inda har yana kan tsarin MTN Post ga abin nan da yawa a wayansa amma babu shi da amfani da zai yi da shi. So zaka iya karban sim card din ka je ka dimsi data nan naka sannan ka mai da masa sim card din sa. So yanzu bari nuna muku yanda zaka je ka sai data normal da wannan pulse point din. Lambobin siyan data sun canza shi daga normal 131 ya koma star 312#. Sai ka tura. Sai ka shiga data plans na ɗaya kenan. Sai ka shiga weekly na 2 kenan. In ya bude maka sai ka shiga gashi nan 1 gig YouTube, TikTok and waye ne dai for 200 naira sai ka gwada shiga. In ya shiga sai ka shiga one up tunda ba ma bukatan auto renewal. Za ku ga nan ma sun ƙara cewa za ka iya amfani da pulse point ɗinka. Shi kuma wannan na uku abin da suke nufi pulse point and airtime shine idan har da kati a wayanka amma wannan katin bai ƙarasa yanda za ka sayi data ba, sannan kuma da pulse point a wayanka amma shi ma kuma pulse point ɗin bai ƙarasa yanda za ka sayi data ba, sai ka yi amfani da duka guda biyu. Misali kenan za su kwakushe duka pulse point da yake kan wayanka da wanda bai cika ba sai su yi amfani da airtime ɗinka sai su cika. To wannan ne hanyar da za ka yi amfani da wannan pulse point ɗin da kuma yanda za ka duba balance ko kana da shi ko ba ka da shi a tsarin layinka. Kar ku manta da subscribe da like wannan bidiyon. Na gode sosai. Insha Allah kuma in dai har na samu na layin Zen ko na wani layi daban insha Allah zan kawo mana akan wannan channel nawa.